Assalamu alaikum. Shin kun san cewa akwai wani musulmi da ya fara ƙirƙirar injimummuka masu sarrafa kansu, wato automation model? A tun baya sama da shekara 800 da suka wuce, akwai musulmin da ya fara ƙirƙirar waɗannan injimummuka da muke aiki da su a yau. Wane ne wanda ya fara ƙirƙirar waɗannan injimummuka? Wanda ya fara ƙirƙirar waɗannan injimummuka sunan shi Al-Jazari. Cikakken sunan shi ne Muhammad ibn Musa Al-Jazari. An haife shi a shekara ta 1136 a ƙasar Iraki. Shi ɗin injiniya ne kuma masani a fagen ƙirƙire-ƙirƙire kala da kala. Ya ba da gudunmawa mai matuƙar yawa a fannin kimiyya da fasaha. Ga jerin abubuwan da ya ƙirƙira. Shi ƙirƙiri na'urar da take janyo ruwa daga ƙasa, wato water rising machine, sai kuma agogon ruwa da na rana. Sa'annan injimin sarrafa ruwan sanyi da na zafi. Ya ƙirƙiri robot na farko domin bayar da shayi da kanshi. Al-Jazari yana ɗaya daga cikin masana da suka taka rawar gani domin ba da gudunmawa a fannin kimiyya da fasaha, wanda har yau muna cin gajiyar abubuwan da ya ƙera. Mun jin cikakken bayani akan abubuwan da ya ƙera da yadda suke aiki, to ku ci gaba da kallon wannan bidiyon. Amma ina roƙon ku da ku yi subscribing, ku yi liking, sa'annan ku yi share ga 'yan uwa domin mu amfanar da kanmu. Ramadan Kareem. Sai kuma agogon ruwa da na rana. Sa'annan injimin sarrafa ruwan sanyi da na zafi. Ya ƙirƙiri robot na farko domin bayar da shayi. Al-Jazari yana ɗaya daga cikin masana da suka taka rawar gani domin ba da gudunmawa a fannin kimiyya da fasaha, wanda har yau muna cin gajiyar abubuwan da ya ƙera. Domin jin cikakken bayani akan abubuwan da ya ƙera da yadda suke aiki, to ku ci gaba da kallon wannan bidiyon. Amma ina roƙon ku da ku yi subscribing, ku yi liking, sa'annan ku yi share ga 'yan uwa domin mu amfanar da kanmu. Ramadan Kareem.